Murtala Muhandis Kano a cikin waƙar sarauta ta Cikin Majidadin Sarkin Gwandu, wato mai martaba Alhaji Ilyasu Bashar Sarkin Gwandu. 08138040366. Gaida maza sarauta ba kariya ba, shamsu Majidadi kayi taka ka huta, kayi biyayya ga sarauta yau ga taka. Aya kamata na saka burki daidai ta gabas, akwai sadauki mai haƙuri sarki na gabas. A gaida sarki na gabas Zayyanu mai Allah, haka shi dai akan gaskiya bai tsoro sai Allah. Justice Sama'ila na tabbata kana jina, maganar ka tsayayya babu wanda zai raina. Na gaida Umari bai ɗaukar ayi raini, Allahu shi ya rike duk mu rike da yakini. Gafajan zaki nan yayi fari ka kyalli, yana cikin fama soya kuce abu kare. Ya zama dole na sanya ka kana ji mai gida, Bashir Yugo da Bature kake duk sun yarda. Gaida maza sarauta ba kariya ba, shamsu Majidadi kayi taka ka huta, kayi biyayya ga sarauta yau ga taka. Allah tsare makirci gare mu kayi hani, Allah tsare ni butulci manzon mu yayi tuni. Ina da kasawa rabbana ka yafe ni, in dinga baitoci yadda ba su bashe